An sanya lokacin da za a yi jana'izar marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, jagoran addini na ƙasar Iran. Tun bayan daɗewa da aka yi ana jiran aji yaushe za a yi wannan jana'izar, to a yanzu ƙasar Iran ta yi batu akan wannan jana'izar tasa. Sayyid Ali Khamenei, jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, ya rasu a ofishinsa a ranar 28 ga watan Fabrairu a harin farko da Isra'ila da Amurka suka kai kan ƙasar Iran. Baya ga kisan jagoran, akwai wasu iyalansa da dama da aka kashe a harin da suka hada da surukarsa Zahra, wadda mata ce ga Mujtaba Khamenei, sabon jagoran addini na yanzu, da kuma wato sirikinsa, haka zalika da kuma mijin ‘yarsa, haka zalika da jikarsa mai watanni 14. Ita ma mai ɗakin Ayatollah Ali Khamenei, Mansura, wadda ta rasu ne kwanaki 3 bayan harin, ta ji mummunan rauni a harin wanda ya jefa ta cikin mawuyacin hali. Hararen na Amurka da Isra'ila sun janyo mutuwar manyan jagororin ƙasar, to amma tuna aka yi jana'izar da dama daga cikinsu. Tambayar da jama'a ke yawan yi shine yaushe ne za a yi jana'izar Ayatollah Ali Khamenei, wanda fiye da watanni 2 da kisan nasa. Sai dai kuma a watan da ya gabata ne aka gudanar da tarukan tunawa da jagoran addinin a birnin Tehran a lokacin yakin. An ɗage jana'izar zuwa lokacin da ya dace, amma ba a bayyana wata rana ba, duk da cewa bayan tsagaita wuta an fara magana shirye-shiryen jana'izar. A baya, Muhsin Mahmudi, shugaban kwamiti da ke yada addinin Musulunci a lardin Tehran, ya ce jana'izar Khamenei za ta zama ta musamman. Za ta zama wani babban taro na duniya da za a rubuta a tarihin duniyar Musulunci da Iran. A halin yanzu muna karɓar rajista da sanarwar shirin halartar daga ƙasashe daban-daban kamar Iraki. A cewar mataimakin shugaban harkokin al'adu da zamantakewa na hukumar birnin Tehran, jana'izar Ali Khamenei, tsohon shugaban jamhuriyar Musuluncin, za a iya yin ta a ƙarshen watan Zulhajji da farkon watan Muharram, wato kusan cikin makonni 2 da ke tafi kenan. Muhammad Amin ya bayyana haka ne a taron kwamiti na 52 na harkokin zamantakewa da al'adu na manyan birane na Iran, cewar rundunar juyin juya hali ita ce ke kula da shirya wannan taron jana'iza. Kuma an tsara jama'a za su gudanar da faretin ban girma na tsawon kwanaki 3 domin wannan lamari. Ya ce bayan taron ban kwana za a gudanar da sallar jana'iza da sauran al'adun jana'iza, wadda zai ɗauki aƙalla sa'o'i 24 a Tehran. Muna shirin karɓar mutane sama da miliyan 15 zuwa 20 a babban birnin ƙasar. A cewarsa, bayan Tehran, an tabbatar da cewa za a gudanar da jana'izar a birnin Qom da kuma Mashhad, kuma larduna daban-daban sun nemi su karɓi jana'izar. Ya kuma ce za a binne Ayatollah Ali Khamenei a harabar hubbaran Imam Reza da ke Mashhad bisa wasiya da wato shawarwarin iyalansa. Mataimakin magajin garin Tehran ya ce ana sa ran jami'ai da masu zaman makoki daga Pakistan, Afghanistan, India, Bangladesh, Kashmir da sauran duniyar Musulunci ta gabas za su je Mashhad. Har ila yau ya ce biranen da ke kan hanyar da za a bi lokacin jana'izar za su tarbi gawar tare da gudanar da tarukan girmamawa na aƙalla kwana ɗaya, ciki har da Qom, Karaj, Sabeh, Gamsar da Semnan. A cewar sa an gabatar da bukata ga kabilu, al'umma da kuma majalisar dokokin ƙasar Iraki domin a gudanar da jana'izar a can ma, amma jami'an gwamnatin ƙasar na nazari kan batun. To masu saurare, kun ji dai yadda wato abin ke tafiya kan batun shirye-shiryen jana'iza ga marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wato tsohon jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, wanda ya rasu sakamakon harin nan na haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar nan ta Isra'ila, wanda tun lokacin da aka kashe shin al'umma da dama ke batun cewa to yaushe za a gudanar da jana'izar binne shi tunda ya riga ya rasu, wanda rashin binne shin ma har wasu suke kawo jita-jita kan cewa shin anya kuwa Ayatollah Ali Khamenei ya yi rasu, kamar yadda wasu ke cewa anya ba ɓoye shi aka yi ba. Batun gaskiya dai, kamar yadda a wancan lokaci mun fito mun ambata muku cewa Ayatollah Ali Khamenei babu wani shakku ko wani abu, ya mutu. Dalili kuwa ƙasar Iran duk abin da ya faru, walau asara aka mata walau nasara ta samu, to za ta fito ta faɗi gaskiyar abin da ke wakana ne.
ba kamar irin ƙasashen nan na Turawa ba da suke ɓoye al'amari, ko da an masa asara kaza ba za su fito su faɗa ba. Amma idan kuna tafi kuna nazari cikin abin da ke wakana, Iran ce kaɗai take fitowa ta bayyana abin da yake faruwa, kuma gaskiya take faɗa, ba ta ƙumbiya na ɓoye bayani akan abin da ya faru, wanda wannan ana kallonsa da cewar mutuwar Ayatollah Ali Khamenei babu wani batu da yake nuna shakkun bai rasu ba, ya riga ya rasu. Kuma a yanzu ƙarin ma tabbaci shine wannan jana'iza da aka sanya za a masa ƙari ne na tabbacin cewar ya rasu. Waɗanda ma suke shakku akan cewar bai rasu ba, to su daina yin shakku. Kamar yadda muka sani, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani mai rai to fa mamaci ne, babu shakku a cikin mutuwa. Kuma babu wani abu da ya rage wa duk ɗan adam idan ya mutu face fatan samun aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, ya masa rahama, da ma dukkan waɗanda aka kashe ɗin. Allah Ubangiji ya ji kansu, ya masa rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Masu saurare, kamar yadda kuka ji dai, a yanzu sati 2 da ke tafe, ana sa ran shine lokaci da za a yi wannan jana'iza ta Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, musamman ma a yanzu da aka shiga yanayi na tsagaita wuta, kuma yanzu abu mai ƙarfi na yarjejeniya na kan cimuwa. Masu saurare, wace addu'a za ku yi wa Sayyid Ayatollah Ali Khamenei bisa rasuwarsa da kuma irin jajircewa da ƙoƙari da ya yi akan ƙasar Iran da ma musulmi?